gaskiya ba zan haƙura ba, magana Allah ba zan haƙura ba. Ba ka haƙura ba dan Allah, hannu bawan Allah. Baki ma kin da wannan sandar ki ce wai in haƙura? Ba Allah ka yi haƙuri. Kawai ki bani rama kawai. Oke, hai ka rama, mun ko karbi karama mu da ake shaɗi a garin mu ma dan ka buga mun wannan sangare sai me. Yanzu na buga miki wannan ba abin da zaki ba abin da zai same. Ba abin da zai same. To ni dama ba wannan ba, taimako nake so ki min dan Allah. So nake dan Allah ki san mun ruwa in sha, tafiya nake yi, ruwa nake yi. To zo mu je mu in baka. Gare fulbe, ware fulbe, anane fulla akai gimol modo, nane fulbe, anane fulla fulla. Sende munyal fulbe. Akuri fulla. Jam fulbe. Fulbe jam dan ilawana. To go ina kwana. Me ya faru? To ga mun haɗu da shi a hanya har ya ce in taimaka mai da ruwa zai sha. Shine na ce ya zo mu shi. Amma wa kabin gelbaki hankali. Kaɗo muna zuwa cikin birni suna biyo mu suna kidnapping shine kika ɗauko kaɗo kika kawo shi har cikin gida? Kashe maki gani? Birni da Allah ba ku ya fi a taimaka. Shi kenan ta ɗebo ruwan da baka mu yaya. Kaɗo muna zuwa har birni. Kice kidnapping yanzu ta kawo shi har cikin gida kin ga sai. Ya zo ya kashe mu a gida. Wallahi ganin ta ne ka burge ni da ran kuma ita aura da ina so wallahi. Da Allah inda a taimaka mai a ba. Allah ba ni ishi uban shi. Allah me yake faruwa? Mai gida kaɗa yarinyar nan ta kawo mana gida. A radin wallahi ka bar ni in shi uban. Ke, wai me za? Ya kuma Me yake faruwa? Fulatani da Bahaushe ɗaya ne. Me ya faru? Ganin ta ne a hanya ta Wanda ce ta ɗebo kaɗa ta kawo shi har cikin gida don a ba shi ruwa ya sha. Duk mutane gida muna zuwa birni suna ce mana kidnapping yanzu ta kawo shi har cikin gida. Aisha iya munafuka ba da Allah inna iya babba da Allah a taimaka mai. Wannan yarinya ba ta yi. Kullum abin da nake faɗa miki kenan fa. Ka bani ita. Bari tukuna. Ba ni nake magana bane. Kai, daga ina kake? da can wajen gaba din nan wajen. Ka kawo tun daga birni ka rasa inda zaka je ka sha ruwa hai a gida nan. Mai gida gashi ko burodi bai ka mana babaranta na kosai sai ya zo zan shanye mana ruwa da yake masa. Kuma ba kin ga haka ne. Ne, dimi. Shaziya. Wannan yarinya sai na mai da ita wallahi. Ye? Aradu wannan yaro Ka je ka gaya wa babbanta. Ka je ka gaya wa babbanta. Eh? Ba zai yi ba. Ba za a baka ba kai kuma. Ka rasa inda za ka sha ruwa a nan gida. Eh? Ka ɗauka a wurin auren su ba abinda ake shi daga maroro sai ya ji. Sai ya ji. Ya fuskar shi kamar asila da kosai. Ba haka ba ne, an sasanta tsakanin mu Fulani da Hausawa. Duk ba mun zauna lafiya, yanzu mu zaman lafiya muke yi. Mu dai ka san yadda muke da amana ce ko ba haka bane ba. Da mu da ku duka abu ɗaya ne amma ku duka fara fata abu inda abu ya faru za ku je ba Fulatani shine. Ko wannan laifi ku je ba Fulatani. Za a yi hakuri da juna, an sasanta komai wallahi. Allah sarki ba ku kai hakuri. Idan ki ka mana ba ki. Ki A'a, zo masa dimin nan dimaman. in kuma suka gudanar da zai yi a dawo. Mun gane waye. Ba shi gwarau. Bafulatani, Bafulata shi da Hausa. yi nazari, kar a mana shigo da zurfi. Bafulata ne. Ba a raba fulata shi da Hausa. Yi nazari. Kar a mana shigo da zurfi. Bafulata ne. Ba a raba fulata shi da Hausa. Yi nazari. Kar a mana shigo da zurfi. Dare na ne buhul be bulle am. Jode jam dirlar da igille am. Fule ba haba kaute hore mu. Wurrago laddu gojinin mu ba daban ba. Bafulata ne. Ba a raba fulata shi da Hausa. Yi nazari. Kar a mana shigo da zurfi. Ya kaute kabul kwene na bi manjina. Min bandura banan bulbe da habana. Wani tegal ko mai andina. Gata hakki da kul. Tobe hende en. Bafulata ne. Ba a raba fulata shi da Hausa. Yi nazari. Kar a mana shigo da zurfi. Assalamu alaikum mutanen
nan faɗin duk duniya ga baki ɗaya. Ina yi kowa da kowa fatan alkhairi. Wannan bidiyon da kuka kalla Alhaji Yakubu Togo ne ya ɗauki nauyin mu kawo muku wannan bidiyon na Hausa Fulani, shi ma ya ba da gudunmawa sosai da sosai. Muna gani yana yi mana abubuwa da dama something dai. Muna yin fatan alkhairi, Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara ɗaukaka. Yana da wani mashahurin kamfanin shi ma na gidaje ne, shi ma mai gidanmu ne, yana tare da ku, yana tare da ku. Ina kowa da kowa fatan alkhairi. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi Alhaji Yakubu.